ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda zan nuna mana muhimmancin sanya two-step verification code a WhatsApp ɗinmu. Shi yasa sau da dama muke cewa dukkanin wani mai WhatsApp ya kamata a ce ya sanya wa wayarsa wannan two-step verification code ɗin ba don komai ba don ƙara ba wa WhatsApp ɗinsa tsaro da kariya saboda hackers. Domin hakan nan za ka ga mutum baka ci mai ba baka sha mai ba, hakan nan ka daɗe kana fama da WhatsApp ɗinka domin ka ga ka yi abubuwa da dama a cikinsa. Amma katsam lokaci guda sai ka ga wani azzalumin macucin wanda baya tsoron Allah ya zo ya ƙwace ma shi ko ya zo ya ƙwace ma shi a lokaci guda. To idan har ka sanya wa wayarka two-step verification code, insha Allahumma rabbi ko da a ce wani ya riga ya sace ma wannan WhatsApp ɗin naka, to insha Allahumma rabbi cikin sauƙi za ka dawo da kayanka ba tare da ɓata wani lokaci ba. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, don Allah ɗan uwa idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV da kuma ɗaya channel ɗin tamu mai suna gyaran waya da flashing, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa. Don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka dama sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin lokaci ba. Kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyo namu, shine ɗaya daga cikin muhimmanci ko amfanin sanya two-step verification code a wayoyinmu a cikin WhatsApp ɗinmu, saboda tsaro ba don tsoro ba, saboda haka ɓarayin akawun masu sacewa mutane akawun ba ji ba gani kuma ba tsoron Allah. Mutuƙar aka ce ka sanya wa kwanakin baya na yi bidiyo akan yadda mutum zai sanya wa WhatsApp ɗinsa two-step verification code don ƙara wa WhatsApp ɗinsa tsaro. To haƙiƙa yana da matuƙar muhimmanci. Gashi nan yanzu na zo ina so zan yi shiga cikin WhatsApp ɗina. To amma kaga ga komai ina ganowa a ciki, ga chatting ɗina nan da na mutane da dama gashi nan duk ina ganowa, gashi nan dukkaninsu ina ganowa. To amma babu dama a ce in shiga kai tsaye saboda me, gashi sun nuna min enter your two-step verification pin. Yanzu ba zan iya shiga ciki ba har sai na sanya wannan pin ɗin nawa da na sanya. Gashi nan suka ce you will be asked for it periodically to help you remember it. Suka ce za su riƙa tambayar ka wannan pin ɗin a lokaci zuwa lokaci. Kaga kenan ba kowanne time ne za su riƙa tambayar ka ba. Katsam kana cikin yin amfani da WhatsApp ɗinka ko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, za ka ga kai tsaye sun nuno ma enter your two-step verification code, ko kuma idan suka ga kayi wasu shige-shige waɗanda ba su dace ba ko wani abu a cikin WhatsApp ɗinka wanda bai dace ba, to za su yi tsammanin ko hackers ne suke so su sace ma account. To nan take za ka ga sun rubuto ma enter your two-step verification pin ɗin nan. To da zarar sun rubuto ma wannan, ko kuma haka kawai za ka ga wani zubin idan ka zo shiga cikin WhatsApp ɗin naka, sau da dama ba ko da yaushe ba, kamar yadda suka faɗa a nan ɗin nan, za ka ga kai tsaye kamar yadda yanzu nawa ya nuna min, wanda nawa ɗin rabon da ya nuna min hakan ya yi wajen sati. Su isa suka ce periodically, lokaci zuwa lokaci ne za su riƙa tambayar ka sanya two-step verification code ɗinka don shiga cikin WhatsApp ɗin naka. Suna yin haka ne don tsaro ba don tsoro ba, don su ƙara tabbatar ma da tsaro game da WhatsApp ɗinka mutuƙar ka sanya two-step verification code ɗin a WhatsApp ɗin naka don tsaro ɗin. To ka gani ma yanzu da na zo ina so zan shiga ciki, sun ƙi bani dama in shiga. To don haka ko da wani ya sace ma akawun, ko wane ne kuma a ko ina yake, ya gama
canza ma dukkanin bayananka information ɗinka na WhatsApp ɗinka tun daga kan sunanka, nambarka, password ɗinka da shauransu. To da zarar ya zo ina so zai shiga cikin WhatsApp ɗin kamar haka, to nan take za su nuna mai wannan enter your two-step verification pin ɗin nan. Mutum ba zai iya shiga ba har sai ya sanya su. To kaga idan mutum ya ƙwace ma WhatsApp ko da ya gama login ɗin komai, to kaga dole i haƙura i ban ma WhatsApp ɗinka matuƙar ba ya san shi wannan pin ɗin naka ba. Idan kuma ya sani to nan take zai iya ƙwace ma ɗin ba tare da ka sani ba, ba tare da wata matsala ba. To kamar ni yanzu ɗin kaga a ce za ku ga wasu gurare irin wannan muna rufewa, mu ma mukan yi haka ne don tsaro ba don tsoro ba. To a ce kamar haka ina sanyawa yanzu za ku ga WhatsApp ɗina ya buɗe min kai tsaye ba tare da wata matsala ba. Kuma kun gani yanzu ina gama sanyawa gashi yanzu na riga ya shigo da ni cikin WhatsApp ɗin nawa ba tare da fuskantar wata matsala ba. To amma idan baka san wannan pin ɗin, idan ka manta wannan pin ɗin ko kai ma, to babu damar ka shiga har sai ka tuno su. To ina ɗaya daga cikin muhimmancin sanyawa WhatsApp ɗinmu two-step verification ko saboda irin wannan. To ya ɗan uwa kuma yasa nake cewa ko a wancan bidiyon nace karka kuskura ka sanya wa WhatsApp ɗinka wannan pin ɗin, password ɗinka na WhatsApp ɗinka ya zo daidai da password ɗinka na two-step verification code ya bambanta, saboda ko da an sace ma account ɗin, to sun canza ma password na WhatsApp ɗinka, to idan suka zo za su shiga ciki ya nuna musu wannan abun, kaga babu dama su shiga saboda password ɗinka suka sani amma ba su san wannan pin ɗin ba. Idan ko sun riga sun san pin ɗin, to kaga kai tsaye za su shiga ba tare da wata matsala ba. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah wannan in ya kasance shine karanka na farko na halarta wannan channel ta mai suna Injiniya Danjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.